Nafisa Abdullahi wadda kuka fi sani da Sumayya a cikin kasaitaccen shirin nan da ya suna a duniya wato shirin fin ɗin labari na. A nuna cewa ta mutu a cikin episode ɗin da za a gabatar a wannan sati wato wannan Juma'a mai zuwa. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi-ɗumin su. Idan dai yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kafin mu shiga cikin wannan bidiyo namu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha tamu wato tashar Latest Hausa TV ta da ni mai kanto muku labaran duniya a koda yaushe Sadiq Abdullahi Abusawa. A yau dai a cikin wannan bidiyo namu muna ɗauke da tsokaci ne akan shahararren fin ɗin na labari na. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani, fin ɗin labari na fin ne mai dogon zango wanda aka daɗe ko kuma aka ɗauki shekara guda ana gabatar da shi a halin yanzu, inda ake kawo shi don ranar Juma'a ta Allah. To kamar yadda kuka sani, kafin ranar Juma'a ta zo, duk ranar Laraba irin rana ita yau ana kawo sharhi ko kuma in ce suna kawo kaɗan daga tsokacin fin ɗin da zai zo wannan sati. Kamar idan fin zai zo satin ranar Juma'a, za su dan gunto wani abu daga cikinsa tun daga ranar Laraba su gabatar da shi. A yau dai cikin wanda suka gabatar su nuna cewa Sumayya ta mutu a cikin wannan kasaitaccen shirin na wato labari na. Koya lamarin zai kaya? Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, sanin kanku ne, Sumayya wadda kuka fi sani da Nafisa Abdullahi tana taka rawar gani sosai a cikin wannan kasaitaccen shiri na labari na, inda ake ganin cewa ita ce kan gaba ko kuma in ce afta, kamar yadda Hausawa ke faɗa a cikin fin ɗin, saboda idan ba da ita ba fin ɗin ba zai kasance ba. To koya abin zai kasance? Kamar da yadda kuka sani, tashoshi da yawa ko kuma in ce masu fin da yawa suna yin abubuwa don su jawo hankalin mutane. Na ganin kila wannan ne yasa suka jawo hankalin mutane da gabatar musu da nuni da cewa Sumayya wadda kuka sani da Nafisa Abdullahi ta mutu. Da fatan dai ana jin daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, ku danna muna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana ku rika danna muna alamar like, shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Da Allah muna roƙonku da ku taimaka ku riƙa muna comment da ƙorafinku da kuma tambayoyinku, kana da shawarwarinku, saboda mu san cewa kuna kula da wannan tasha tamu. Mun gode, ai muna sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani.